to ba ni shi. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, ina gajiya. Lafiya alhamdulillah. Madalla, ni sallah lafiya. Lafiya kalau. Madalla. Yawa. Shine hankaka ne? Ni ne mana. Okay, yayi maka bayanin aiki wanda za ku yi. Na'am. Na me fa? Ka gaya, bai gaya ma bayan na gaya mishi aiki irin abin da za yi da proposal nashi. Yanzu na gaya maka ai muna gurin Oshe Dubai za mu fara aikinsa, to so nake in mun gama wannan din ba sabon garin ne naku ba? Nan ne mana sabon gari ne shine za ku shiga yi. To sai kai masa bayanin yadda aikin tsarin aiki yake, mu ji charges din da zamu. Za ku yi mana talla ne da Allah, wani sabon Brazil ne da mun zo da shi mai karfi wanda yake kasan yawancin mata na ku da Kano. Yawancin matan Kano na ku nono nasu ya zube ne gaba daya. Shine mun yi Brazil a kamfani shine mai karfe ne wannan, in ka sa shi zaka gan shi kamar nono a tsaye yake. To shine da Allah za ku yi mana tallar shi ne. Kai waye kai da? Waye kai? Kai din waye? Ege tuku amma ga Ekuroko nan shi ma kusa da ni. Manajan Ekuroko nan. Kuma kaga ya dace a nemo da ne tallar rigar nono ko? Ba kai ne an ce kana yin talla ba. A'a tambayar ka nake yayi. Tambayar ka nake yayi. Tambayar ka nake yi. Din Najeriya babu matan Hausawa inda nonon sa ya zube kamar jihar Kano. Shine muna so a yi wannan. Kai da a Najeriya nonon matan Kano sun ci kunsha kasa. An yi lissafi ne, kowane jiha mun je an duba an yi abin da ya kamata a yi. To an ga mutanen Kano akwai su da yawa ne. Ka san Yarabawa su, ka san da Lagos ne zamu yi. To kuma shi Lagos kaga su Yarabawa nasu bai kai na Hausawa naku na Kano zubewa ba. To saboda haka ni ne zan tada musu da wannan kenan ko? Brazilian da mun zo da shi. Ya bana nace ni ne taimaka da musu da wannan su kenan. Shi yake sai ta sanin gaiwa. Wani irin abu ne kana yi, kai aikin ka talla ne fa kawai ne zaka. Kuma tallan iskanci nake yi. Ba neman abinci ne kana yi ba. Nake neman abinci, neman iskanci nake yi. Oga cool down oga. To kana neman abinci kuma duk abin da ya zo ba za ka yi ba. Ba zan ba. Wallahi duk abin da ba hauka nake ba. A harka naku kun yi dan daudu, mutum ya fito a barawo, mutum ya fito a kwartawa. Kai ka taba ga yadda kayan mace a jikina? Kai Allah ba hankali ka ji kar ka kure ni fa. Ba za ka yi ba kenan. Ba zan ba. Dan uban ka sa in bagarin uban ka ya ci uwatar. Kar ka yadda ka zage ni. Nace kai ka buga lamba uban ka ya ci uwatar. Wallahi kar ka yadda ka zage ni saboda yadda mun yi magana da shi. Na ga mishi na ce mishi saboda na san kowa akwai matsala, na san wani nan ba shi. Dan ubana ne ka ga masa ya ga mun. Shege zaka ce zan tada nonon matan Kano uwarka. Shege. Juna da shi. Ka je ka samu wani. Kariya ne nonon mata na Kano bai zube bane. Kai dan uban ka na uwarka bai zube ba. Ko baka sani bane. Shege ka je ka tada uwarka daura uwarka karfa mare tashi. Ya zama gaina ko. In za ka yi talla wannan da za mu fara yi, za mu fara ne. Za mu baka matanka guda nawa ne? Ina ruwanka? Ko ba manka ne aure musu? Wai za mu fara gwadawa na matanka. Allah ce dan uwarka ne zan daura mata na karfe. Wallahi nuna matanka ya zubi, wallahi ya zubi. Ka san Allah wallahi da zan ga kabila ka ci uwarka da zan ga fili.